dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, yana daga cikin ladubba na musulunci da kyawun tsarin zamantakewa ga dukkanin wata al'ummar da ta san ya kamata ko da a ce ba ta da addini, kai ba ma cikin bil'adama ba har cikin dabbobi. Wannan abu ne wanda yake tsararre tabbatacce bisa ga sunnar halitta ta Ubangiji subhanahu wata'ala, shine girmama na gaba da kuma tausayawa na ƙasa. Dole ne kowace al'umma yaranta su san girman manyanta, manyanta kuma suke tausayawa yaranta, ya zama akwai kyakkyawar fahimtar juna da tafiya hannu da hannu da gogayya kafada da kafada tsakanin manya da matsakaita. Hadisi ya zo cikin sunan Tirmidhi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin girmama Allah mai girma da ɗaukaka mutunta dukkanin wani mai furfura musulmi, sakamakon ya riga ka jin ƙanshin duniya, sakamakon shekaru da Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi da su sama da naka, sakamakon daɗewarsa yana bauta wa Allah kafin kai ka zo ka soma. A wani hadisi daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa man lam yarham saghirana, duk babban da baya tausayin na ƙasa da mu, wa ya'rifa haqqa kabirina, kuma bai san mutuncin manyan mu ba in yaro ne, falaysa minna, wannan baya cikin mu. Mana dole ne musulmi na ƙwarai ƙarami ya zama yana girmama babba, dole ne musulmi na ƙwarai babba ya zama yana tausayawa yara, yana jan su a jika, yana shiryar da su. Duk wanda bai yi haka ba cikin musulmi in yaro ne to ba musulmin kwarai bane. Duk wanda baya da wannan ɗabi'a cikin manya to ba babban kwarai bane, kuma ba musulmin kirki bane. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin Adabul Mufrad, kuma hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a aikace tsarin girmama na gaba da kuma yadda ake jan yara ƙanana a jiki dan al'umma ta zama tsuntsiya madaurin ki daya, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sau da dama yakan kwabi sahabbansa idan ƙanana sun zai kewa manya, yakan nuna girman na gaba kuma ya tsawatar wa yaro, kamar yadda kuma a lokaci guda manzo Allah da girmansa da matsayi irin nasa yana zama da yara, yana yi musu raha, yana tattaunawa da su, yana neman shawara a wajensu, kuma yana ɗora su akan tafarki madaidaici. A tarihin ƙasar Hausa, iyayenmu da kakanninmu, idan gidan kukubi ne aka raba wani abu za a ɗauka, to sai manya sun fara ɗauka ake bari yaro ya ɗauka. Wannan tsari ne mai kyau wanda addini ya koyar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi, kuma iyaye da kakanni a ƙasar Hausa sun yi amfani da shi wajen ɗora al'umma akan saiti. In fita za a yi daga gida, babba ya taho fita, yaro ya zo, dole ya tsaya babba ya wuce. In shiga za a yi, babba ya zo shiga, yaro ya zo, dole ya tsaya babba ya fara. Idan wajen zama ne, babba ya zo zai zauna ga yaro, yaron nan bai isa ya zauna ba, babban ne zai zauna. Idan babba yana tsaye, dole yaro ya kasance a tsaye ko kuma ya rankwafa ya ƙasa. Haka idan babba yana zaune, dole ne yaro ya zauna ko ya rankwafa ya ƙasa. Haka nan ba yadda za a yi kaga babba ya zo, yaro ya zo sun haɗa kafaɗa da kafaɗa a wajen shiga waje ko wajen fita. Ba yadda za a yi babba ya miƙe kafa yaro ya tsallaka shi, ba yadda za a yi babba yana zaune yaro ya zo ya wuce ta gabansa da takalmi. Wannan duk tsari ne na addini wanda iyayenmu da kakanninmu suka ɗora mu a kai, ba don komai ba sai don al'amuranmu su yi kyau, ba don komai ba sai don al'ummarmu ta zamo ta san girman kanta, ta san mutuncin kanta. Yana daga cikin abubuwan da addinin musulunci ya koyar, ɓoye sunan dukkanin wani babba don mutunta shi, wanda mun san wannan a iyaye da kakanni. Da wuya ne ka ji yaro ya tashi a gidansu yana faɗan sunan mutane, babansa baba, babarsa baba, kanin babansa kawu, wan babansa ma kawu,
ƙanwar babarsa inna, yar babarsa inna, ƙanwar babansa gwaggo, ƙanwar babansa gwaggo ko yar babansa gwaggo. To haka nan yayansa sai dai ya sa masa wani suna ko dai yaya ko makamancin haka. Duk wannan tsari ne na addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake sawa yara ƙanana alkunya dan ya ɓoye sunansu domin na ƙasa da su ma su tashi da haka. Kamar yadda sau da dama iyaye mata masu hankali da tunani zaka ga sukan ce da babban ɗansu yaya, alhalin su ɗansu ne ba wansu bane, amma hikimar shine su koya wa ƙannansa ɓoye sunansa. Je ka wajen yayanka, je ka wajen yayaka, in zai faɗi suna a ce kul baba, kul yaya. Wannan duk tsari ne na tarbiyya wanda addinin musulunci ya koyar, kuma iyaye da kakanni suka ɗora tarbiyyar mu akan haka. Allah ya ji kansu da rahama ya saka musu da alheri. Abinda a yau mu ya gagare mu shi yasa al'amuran mu suka dabarbarce, al'amuran mu suka lalace. Zaka samu yaro yana iya kiran sunan ubansa gatsal gatsal, ya kira sunan uwarsa gatsal gatsal, wan babansa ya ce baban suwa ne, shi ba babansa bane. Wa daman ba ta shi ake ba, ana iya faɗar sunansa, ana iya zaginsa, ana iya cinkwalarsa a yi faɗa. Uba yana zaune a gabansa ɗansa zai yi abu na rashin mutunci, uwa ta miƙe ƙafa ɗaya ya zo ya tsallaka ta ya wuce, ɗanka ya zo ya miƙo maka abu yana tsaye ƙerere a kanka, ba za ka tsawatar da shi ba. A da duk ba mu san wannan ba. A da hatta zaman cin abinci koya mana ake yi, tankwashe ƙafarka, riƙe kwano da hannun hagu, ci da hannun dama. Manzo Allah ya koyar da wannan. Annabi wata rana ya shigo gidansa ya ga wani yaro yana cin abinci, hannunsa yana ta yawo a cikin kwano, sannan ya ci da dama ya ci da hannu. Manzo Allah ya tsaya ya tsawatar masa ya ce, ya gulam inni uallimuka kalimat, ya gulam sammillaha wa kul bi yamini wa kul mimma yali. Ya kai wannan yaro, in zaka ci abinci kai bismillah, ka ci da hannun dama kuma ka rinka cin gabanka. Tarbiya daga gida take somowa. Ba yadda za a yi yara su girma gandan akan titi kuma ku ce za ku tarbiyantar da su a wannan lokaci. Ba haushe yace ice tun yana danyi ake tankwara shi. Wani mutum ya kawo ƙara wajen sayyidina Umar, yace ɗansa yana dukansa. Umar yace ka taɓa koyar da shi tarbiya, ka koya masa karatun Qur'ani, ka koya masa yadda ake sallah, ka koya masa sanin girman na gaba. Yace ni dubban masa ba, amma na ciyar da shi abinci, na dinka masa kayan sawa, ne kaza. Yace jaki kan raina, dole da ya girma abin da zai fahimta tsakaninka da shi duka ne, domin shi yaren jaki yaren duka ne. Yace da haka laifin naka ne tun a karan farko. To wannan shine laifin da iyaye suka yi a yau, wanda kuma muke girbarsa baki ɗayanmu cikin al'ummarmu, ta yadda ba wani mai girma, ba wani mai kima, ba wani mai daraja a cikinmu wanda ya gagara yara akan titi su ci mutuncinsa sakamakon ba su samu kyakkyawar tarbiyya a gidajensu ba. Da haka ya uwa muna cikin wani hali wanda kowannenmu yana da gudunmawar da zai bayar, kowannenmu jan hannunsa da ya rike shi ya jefa al'umma cikin bala'i. Da haka mu koma tun tushe, tun tale-tale, mu ɗauko tarbiyyar 'ya'yanmu tun daga ƙasa. Babban sirrin da ke sa mai gida ya tarbiyyantar da iyalansa ya iya mallaka su shine ya tsayi da haƙoƙinsu na rayuwa. Da yawan iyaye a yau ba su san cin 'ya'yansu ba, ba su san shan 'ya'yansu ba. Wani abin takaici ba ma ɗa namiji ba, har 'ya mace. Kaga 'ya mace ba a san cinta ba, ba a san shanta ba, ta yi wa kanta ɗinki, ta riƙe manyan wayoyi, ta tafi umara, ubanta yana can shashasha sauna. Ko me yake yi ka kira shi da shashasha sauna, ko a masallaci kake lazimi, yakka tana irin wancan hali, wawa ne kai, dolo ne kai. Wannan tasbihin ba zai amfana maka komai ba, domin lalata al'umma kake, ba gina al'umma kake yi ba. Yana daga cikin abin da addinin musulunci ya koyar da mu, sanin mutuncin junanmu da kiyaye alfarmar junanmu. Malaman musulunci cikin littattafan hadisai da sunna sun yi babubbuka masu tarin yawa game da wannan al'amari. Ba wani abu ne sabo, karatu ne muna yi amma aiki da shi ya mana karanci. Inda a ce za mu koma mu rinka aiki da abubuwan da muke karanta ko da 1/3 ne, to da al'amuran mu sun gyaru. Allah ya ba mu ikon haka. Yana daga cikin hanyoyin lalacewar tarbiyyar matasanmu da lalacewar kyakkyawar alaka tsakanin manya da matasa, ƙwallon kafa. Ka samu babba yayi jika da ɗan cikinsa wai suna musun ƙwallo. Wani babba a Katsina yake ban labari sanadiyar shiryarsa da daina bibiyar wannan sakarcin na ƙwallon kafa. Mutum fa zaka ga wani mai wadata yana da komai na kallon ya kalla a gidansa, wai dan iblisanci wai ita ba ta daɗi a kalle ta a gida, sai ka tafi gidan kallo. Yace wallahi malam wata rana na tafi gidan kallo, babba, girma na shekaru, girma na matsayin rayuwa, yace yaje suna yin ana kallon ƙwallon, kawai sai kulab ɗinsa ya ci ƙwallo sai ya ihu,
sai wani yaro ya ce wallahi ya yi jika da shi, yaron ne ya ce karka sake mun haka, ya yi masa wani na farko. Sai aka sake kawo kora ya yi ihu ya ce saura kirtsinci, ya bulbulo ashar ya maka masa ya ce ba sai ka cin ba dan kaza kazanka. Ya ce wallahi malam a lokacin idona ne ya ɗauke kaf na dina gani, da lalibe na fito kofar gidan ba su san abin da na samu ba, da lalibe na fito ya ce mota ta sai kawo min ita aka yi saboda ba zan iya tuka ba. Ya ce to ni wannan shine sanadiyar rabuwana da wannan bala'in da wannan sharar. yan uwa mu sani cewa muna da bukatuwa zuwa ga junanmu, kada mu bari shedan ya raba tsakaninmu. wani mai hikima ya ce innal umura idil ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tarafi ba'daha kalala. da al'amarin da matasa suka sa a gaba in dai dattawa ba za su shiga ciki su rinka saita su ba, to za a samu tabargaza a ciki. manzo Allah da ya fahimci haka, da ya zo ya jawo dattawa a jikinsa, ya jawo matasa a jikinsa, matasa da ranarsu, dattawa ma da ranarsu. a wani wajen ya haɗa su a tattauna a fitar da maslaha al'umma, a wani waje kuma ya keɓance da kowanne ya ji kukansa, ya ji fahimtarsa, ya ji kuma ra'ayinsa. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ka gyara mana abin da muka bata da hannuwanmu. Ubangiji ka dawo da mu zuwa ga tarbiyyar addininka, ka dawo da mu zuwa ga addininka dawowa kyakkyawa.